yung litinin da safiyar garin nan kauna misalin karfe 8 muka samu rahoto daga wurin DPO na Jibiya cewa a wasu matasa da sauran jama'a waɗanda yake yan ƙauyen Daddara ne suka fito da yawan su suka tare hanya wacce ta taso daga Jibiya zuwa Katsina kuma suna zanga zanga tare da kone kone sun kona mana office wanda yake na yan border patrol dake Daddara da motoci waɗanda yake ba a san iyakacin waɗanda suka kona ba hatta kamar yadda kuke gani bindigunmu na aiki waɗanda suke a wannan wuri sun je wannan rumbu inda bindigoginmu suke suka sa wuta suka kore su kamar yadda kuke gani wannan bindigar AK 47 ce ta zama sallan kara ba ta da wani amfani saboda abubuwan da suka aikata banda nake so in yi kira a nan ce ina kira ga ilahirin al'ummar jihar Katsina cewa da su taimaka su ba mu haɗin kai yaƙin nan da muke da ta'addanci da 'yan ta'adda yaƙi ne wanda yake gagarumi wanda ba za mu iya yi mu kaɗai ba tare da mutanen gari sun taimaka sun ba mu haɗin kai ba irin wannan abu da waɗannan bayan Allah suka fito suka aikata ba abu ne mai kyau ba abin da muke nema shine su fito domin su taimaka mana su ba mu labari su yi fito yanzu yadda suka fito suka yi face to face da jami'an tsaro haka muke so su fito su yi face to face da waɗannan ɓarayi da tuni mun yaƙi wannan yaƙi da ta'addanci a jihar Katsina muna neman haɗin kai da goyon baya na al'umma ba su fito su yi yaƙi da mu ba yadda ɓarayin nan suke neman al'ummar gari haka suke neman mu kuma tsakanin 'yan sanda da sojoji ba a waye gari a yi sati guda a yi wata guda baka ji an ce wani abu ya same mu ba ko na mutuwa ko na rauni daga yakin da muke da waɗannan 'yan ta'adda gwamnati tarayya da gwamnatin jiha da jami'an tsaro baki ɗaya mu muna iya bakin kokarinmu domin mu ga cewa mun kawo ƙarshen wannan ta'addanci a jihar Katsina muna neman haɗin kai da goyon baya waɗannan mutane da muka kama su 43 za mu gurfanar da su a gaban alkali akan laifukan da suka aikata na tada hankali da kone-kone har da kashe-kashen rayuka a jihar Katsina. Na gode.